Top 11 film za ku je kalla a wannan satin. Na farko kishin kasa. Wannan kishin kasan yayi kyau domin jarumin yana irin fada ne akan wasu wanda suke so su hada wata manhaja wacce za ta tona asirin kasa da kuma ta mutane. Film din nan gaskiya yayi kyau domin yana fada da su. Ana taskal sosai a film din nan kuma shine mafi kyau a wannan satin. Ku je ku kalle sa. Sai kuma leader, shi kuma leader nan mutum ne za ga shi kamar dan aikin gareji, dan aikin mota, ashe jami'i ne. Yana neman wa'anda suka kashe mai iyali ne. Film din nan yayi masifar kyau a jiya kalle. Sai kuma fansar kauna. Wannan fansan kaunar irin yana nuna film irin mutum irin mace ba ta son mutum sai kuma a mata dole sai ta aure shi, karshe gayan yana rasa rayuwarsa domin ga wanda take so kuma ga wanda aka aura mata. Film din ne ya masifar kyau a ji a kalle. Sad ending film ne na soyayya ne, a ji a kalle sa. Sai kuma mataskala. Wannan mataskalan shi ma yayi masifar kyau. Akwai na ɗayan sa karciya, na biyun sa zafi, to ga na ukun sa nan shine mataskala. Ku je ku kalli wannan film na rorun kishin, in dai iya wuka ne ku kalli wannan film din an tashi. Sai kuma dan sanda, shi ma wannan dan sandan shi ma na farko sa daurin tsoro, na biyunsa kuma zuciyar mugu, ga na ukun sanan kuma dan sanda. ku je ku kalli film din. Sai kuma somin tabi. Wannan shi ma somin tabin film ne na soyayya, shi ma yayi kyau sosai domin yana taba min zuciya. Film din na sad ending ne shi ma a ji a kalli. Sai kuma bakin duhu. Wannan bakin duhun shi ma film ne na abin tsoro haka dai, irin film ne irin na fatalwa wanda ake kawo wani irin sako cikin wani gida, ashe sakon ne yana da matsala. ku je ku kalli film din nan. Sai kuma rikicin masarauta. Shi ma wannan rikicin masarautar an yi na ɗayansa bakar masarauta, yanzu ga na biyunsa na rikicin masarauta. Shi ma film din yayi kyau. Sai kuma makircin uwa. Wannan makircin uwan kana neman film irin na cakwakiyar ahali, to ka je kalli wannan film din, ana cin dariya kuma akwai cakwakiya kala kala. Sai kuma nisan jifa. Wannan nisan jifan shi ma film ne ba daga nan ba, shi ma film ne sad ending domin irin ya mata laifi yana so ya bata hakuri amma lokaci ya kure, karshe film din yana karewa da bakin ciki a ji a kalle. Sai kuma shakundum. Wannan shakundum din shi kuma rikici ne na yan makaranta. Wani malami ya je irin wata makaranta ne domin raba wani rikici, to amma kuma mai abin gaskiya ba